da media su yage membership din jam'iyya ta ADC. Ba ma tare da jam'iyya mai zalunci, kuma ba za mu ci gaba da zama a cikin wannan jam'iyya ta zalunci ba. So muna kira ga magoya bayanmu da su fito su nuna bakin cikinsu da fita cikin wannan jam'iyya ta ADC. Da daga ƙarshe muna ƙara godiya ga dukkanin magoya bayanmu da suka ba mu haɗin kai na ganin cewa mun kai har zuwa yanzu. Zan ba mutum ɗaya zuwa biyu baya su ce wani abu. Darakta bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Malam Shamsuddin Bello Imam, ni ne Director General na tafiyar gidan Honorable Ahmad Lawal Lala, tsohon ɗan takara a tsohuwar jam'iyyar ADC. So mun bar wannan jam'iyya ta ADC daga wannan rana, daga wannan lokacin, bisa ga rashin adalci da wannan jam'iyya ta yi muna. Kuma mun bar wannan jam'iyya saboda mun fahimci cewa tunanin da muke yi tana yi ne domin al'umma da sauƙi, al'umma su samu sauƙi. Ba she mun gano cewa su ma 'yan kwangila ne, an ba su kuɗi sun rufe ƙofa, sun tsaye da 'yan takarkarinsu, ba su duba cancanta ba, ko wanda ya kamata ko wanda ke da jama'a, a'a sun yi abu na son zuciya, na son ransu. To saboda haka daga yau muna tabbatar mu duk wani masoyin mu cewa mun fita wannan jam'iyya ta ADC, kuma in Allah ya daba da dadewa ba, mu da jama'an mu gaba ɗaya magoya bayan Ahmad Lawal Lala kowa ya fita cikin wannan jam'iyya ta 'yan jari hujja ADC. Sannan kuma a shirye muke za mu sanar da ku jam'iyyar da za mu koma kwanan nan. Ko yaushe daga yanzu za mu iya sanar da ku kowace jam'iyya muka samu damar zauna da ita, mu gano cewa za mu samu adalci, kuma za a yi ma al'umma adalci insha Allah. Mu da mutanenmu da al'umma baki daya, kuma talaka zai samu sauki. Don shi muke fata za mu sanar da ku cewa mun koma wannan jam'iyya insha Allah.